aure. Haba lokaci yayi amarya, lokaci ya kai, yanzu kun girma ba za ku yi fada da juna ba. Godiyar Allah shine yarda an ɗauro shi. Lokaci yayi amarya, lokaci ya kai, yanzu kun girma ba za ku yi fada da juna ba. Godiyar Allah shine yarda an ɗauro shi. Aure aure babu jira, masu jin haushi na tamakara, na ba wa layon na kira, ga amaryar ka babu tunjira. Zama lau ku ta takura, ku yi nisa ku daina shin kira, tunda Allahu rabbi ya hada, dole ne bai jikan kun hada. Godiyar Allah farin masa banguna, na yaba wa masoya su ne ka share kukana. Ga amarya nan da angonta yanzu bakuna, Alhaji Awwal ne da Aisha yanzu sun yaure. Mata ku zo yawa na bikin manya, Alhaji Awwal mai zamani da Aisha na ɗaya. Na ɗauki kaya na Saudiya na ji bikin manya, a rage rigima waye sai taɓa fiye karya shi. Dina yin kuka, amarya dina yin kuka, dina yin kuka, daɗi da ya saki shi mun san. Shi gidan aure hakika kana gani ka san, yana da daɗi haƙuri za ku dinga wajena shi. Damuwa ta ko alhajin mu da makayawi, mai zamani ya zo mai laya kawai da ke kauri. Hajiya Aisha da kyawun kiba da karya ba, mace mai kyawu ga kira a gare ba wai ba. Turiki kankan daren don ba da wulgewa, Alhajin Allah karka bari ta yau kwalla kwarai. Babu ta baba auren gana ko an shirya kwarai. Yau da labari har gobe ma da labari shi. Hajiya Aisha, wai ina Aisha alkela ba da wurgiwa. Alhajin Allah ina lawa, mai gida lawa alke Aisha ba da wurgiwa. Hajiya Aisha Alhajin Allah gwarzo na wuya kake, Hajiya Aisha gida take da taifar ata da kai take. Wa mai raye tsaunuka a zuciya mai haji sirka, ya laumu da ya shigo murmushi huskar kike dan saka.
kai ka daga masoya lawa da kai nake ina ba wani kana da kai nake ya Aisha gidanka yau za ta tare yaki to anan ne ma zan dakata domin na gaida uwar gida gidan gulbi mai shuɗe jira shi kin zo mai bona mata ce gun alhaji lawadan baiwa aye baki yar gata ke ce uwar gida kwaltak Asamira nan ta zo baitin in ki dole zan furzo Asamira ki ta biyu ta ce galawa sai sun zo ga goda ga ɗai uku dole sai sun zo yanki na da kyau na hali ayoyi sai gire na kwana Yusufa tilas mun saka isa haka kai ma na yaba Fere dausa ina kike Rashida ke ma na saka Nana Sharifa na saka Nana Fatima ma ai na saka ƴaƴan awwal ne sun zaka kwarai kiɗan direbobi ga uban direbobi alhaji salai mai yara nan alhajin allah kake ai ba kan na daɗi Alhaji Muhammadu ya kake Nasiru kaiwa na saka wadda masu tilas in saka Alhaji Mubarak ya kake asalewa da kai nake Alhaji Salamin ya kai na zango rago ya kake ina barka nake Abdul Salamun ya kai na yan makaranta ya kake Ali Gwarzo ya kake na zangon ga jinjina yannan ango sai na saka Alhaji Mamman shin waya kai Alhaji Idi kai ma na saka Ibrahim da jinjina Mama Maryamu shin ya kuke barka kuma ne muku mama ayi ga jinjina baban ango zan saka baba umma ne muku jinjina barkar aure ko ne muku ajiya a rahama jinjina kuma aine barka nake baba ga amarya zan saka Alhaji Abubakar haka kuma ne muku barhama ya betan kuke tambarin girma ine muku Shin ya kai ke ma ne nake jinjina Salisu ne maka jinjina Sani kai ma ne jinjina Miji ina binta ina wuni tambarin girma sai ne maka
sani kai ma na jinjina kalla ne maka marhaba imani rawai shin ya aka yi tambarin girma sai ne miki ina ma wani ke muku jinjina a halin